zaki ce min tunda tsautsayi ba shi da yan uwa haka zaki ce to sai ki koma ba za ki je ni ba ita ma yanzu nan za ta shigo ai da abin da za a riga an yi amma dai wannan yaron ido na idansa na ƙara ganin sa a nan gidan na rantse miki da girman Allah to he yanda Allah ya dan dauda kiyama kin ji na ga miki ki koma su ma suna zuwa su ma suna ƙarsu yayi wauta inda sunansa ba a cika he da Farida to yayi hauka da dai ma da jarida ne da ta yace gaure sunansa da jarida to da yafi amma Farida ai ba ta saba ce Farida na yi mata miji yaro mai hankali mai sanin mutuncin manya mai sanin ya kamata na zaba mata Usmanu sunansa Usmanu aka yi kasan nagari yaro Usman na arziki yaro ga kyauta ga taimako ga kan mutuncin manya in kika ga yadda yake mata zance dalla hada da azuwa sai ki mamaki gani da ido na da gani ba wai ma amma Abdul in har dan wuri na ka so ya kamata ka shiga cikin gida dai ke na zo mana Farida dama na zo ne da in duba yanayin lafiyar jikinki kuma na ga da sauki alhamdulillah saboda haka ba sai na shiga ciki ba nan ma yayi a ni dai kawai mu shiga okay to ba da mu shikenan mu je Abdul sai haƙuri fa ina jin duk wasu abubuwa da suke faruwa. Kai haƙuri Allah zai mana maganin abu. To dama na zo ne in duba yanayin jikin naka sakamakon abin da ya faru jiya shine nace bari in duba. Wallahi. So. Yawa. Ga wannan a dan sai mata. Bayan wahalar da kai? A ba wannan bane. Da ka bar shi kawai. A wannan ba wannan bane ai biyi wa kai ne. Shikenan to Allah ya sauke. Amin. A kawai ki zauna tunda kin ga sai na fito. To, sabon salo kaza ta ji shi ka dare. Me ya shigo da kai nan gidan? Na ce me ya shigo da kai nan gidan? Wato ka je ka yi sanadi can an make ta da babur, nan kuma ka sake dawowa ila iyo ka daɗa maimaitawa. To ma uban wa baka izini nan? Allah na gyaran nan, wallahi ni maka illa tukunna da daidaita da kai. Haba mai gida surikin? Sirikin ba kai kuwa. Sirikin wa? Sirikin ki ko? Ye? Ke ni fa ba na san irin wannan abin da ake mun. A fa kiyaye ni fa. Haka kawai wato ba na gida a ɗauko wani ƙato. Hun ma hu ban san da hi ba bai san da ni ba. A kawo min hi cikin gida. Ke kika higo da hi ko ta markice? Ke ce? To na farko na ƙarshe. Wato ke biki ci ciwo ba ma da yasa aka yi fatali da ke. Da yanzu an tara min jama'a kofar gida. Na haƙura in baki daɗa yi ba. Amma an cika ƙara, wallahi tallahi ranki zai ɓaci daga ke har gyata murki. Zancen banza zancen wuri. A kiyaye ni wallahi tallahi. Allah a kiyaye ni. Haba Farida, ya tun da ina taimako ina taimako amma kun ki ku saurare ni. Wai wani irin abu kike min haka ne dan Allah dan Annabi? ai naga kana da hanyar wucewa ne ban yi tunanin ma da muka ke yi sai na muka ga ka dame mu ne sannan muka zo muka ga kowaye shi kai ne kuma sannan ai mu ba dabbobi bane da zaka yi mana hon baka iya sallama bane. Okay to shikenan naji. Ku yi hakuri. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Farida. Dakata.
Ni fa Usman na gaji da abin da kake mu. Ka tare ni akan hanya ka zo gidanmu kuma ka dinga damuna. Na gaya maka ba na son ka dole ne? Kai wani irin maye ne wai dan Allah. Ke kuma dakata ban zo kanki ba ina zuwa. Dan Allah dan Annabi last one. Kar ka ƙara zuwa kofar gidanmu. Kuma in ka ganna a hanya kar ka ƙara nuna ka sani. Na faɗa maka. Ke kuma idan son sa kike, ki je na bar miki shi. Farida. Usman kai hakuri. Ka san mu mata ba magana wanda yake muke sama da gaskiya. Ba ga bane kai hakuri insha Allah amma za a shawo kan. Bara in je ka tsaya. Ba ku me nagode. Me ma sunanki? Maryam. To nagode Maryam. Na Farida, na Farida, na Farida, ni ne na Farida. So nake momi ta shigo a gama duk maganar da za a yi ta kawai a wuce wurin. Allah ko? Allah wallahi. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin Allah. Ta ma kusa zuwa ai. Dama dan na san kafin ma ki fita daga gidan nan su za ta so gaskiya. Za ta zo wallahi insha Allah kuma an magana. Okay to shikenan. Nagode. Sister barka zo. Barka zo. Kin dawo? Ba yake ta waya ba. Ka jire ni hankali. Ina ruwanka da wanda nake waya? Ba kawata me zafi ne. Kinga, ki rabu da ni da abin da yake damuna. Okay. Saboda yanzu kin kusan komawa school kenan. Ba wannan ne ni a gabana ba. Da na so in je dai. Amma baba Farida tana ta mun wulakanci wallahi. Tun da aka yi wannan maganar dai ba na jin daɗin kasancewa al'amura na wallahi. To kuma ya kai ba a gaya mun ba. Ani da hantini na ɗau mataki. Baba ai ba na son abin da ya zo zama damuwa ne shi yasa na. Babu damuwa a wannan lamari ni na gaya maka. Tunda kuma abin ya zo da haka abin da za a yi ka je ni ka turo magabatanka. Amma yi komai ma a fice wurin. Ya baba ina ganin al'amarin nan da haƙuri ake da shi. Yau fa ina zance hakuri an fara lamari. Ai abin aka fara hito ayi kawai. Tunda da ya riga an fara abin nan kuma ni na yi niyya har ga Allah. Na gama yankewa hukunci. Kawai ka je ka turo din. Kuma ina gaya maka wahalar ta duk kafin ta je ni gidan ne. Da akwai ƴan tsegunguma a ciki da ƴan gulmace. Amma tana zuwa da kanta za ta bi hanya. Dodar za ta bi hanya. Dodar za ta bi hanya. Kasa fuskantar juna ne shi yasa. Ba zai yiwu ba. Ka sa Allah ɗaya a zuciyarka. Ka yarda wannan abu yin Allah ne ya yi. Ni kuma na sadaukar maka da ita. Ai ni na baka. Ni na baka. Yawa yanzu ma ba dan dai kasuwa zan je ba. Da kaina zan je sako ta gaba. Amma ka karasa. Kuma zan yi maganin abu bari na dawo ka gani. Zan dai je yi tunani. Bari na dawo. Ka wa turo. Ka turo. Ita din banza. Nawa aka yi? Da aka yi da kanta ba za ta bi. Ai ba ba an ce da ita ga hanya ba da kanta za ta bi. Wato Farida ina aurarki. Ina aure ki so nake in dauke ki in kai ki Saudiya. Amma Saudiya ta cikin zuciyata. Ka ce idan na tafi ba da waye kenan. Insha Allah. Ai shi yasa nake jin daɗi da farin ciki duk sanda na zo unguwa. Ko layin nan ne biyu ko na zo ƙofar gidan sai gaba ɗaya gurin nan yayi haske kamar a Dubai. Assalamu alaikum. Sai ka shi kenan ba matsala. Ya Abdul sai an jima. To shikenan. Abdul ya kamata a ce kamar kin san abin da yake kai na so ki maka na kawo an gabatar da komai na kai shi gida na tare wannan zai fi mu ko farin ciki ke ji na gode shi kamar ranar sallah
Ya aka ne ba. Dama kin san shi. Tab, ya aka yi haka? Hakan na nufin Asiya tana cin dunduniyar ummi ne, kuma ni a ina ta ajiye ni kenan. Me yake faruwa? Bari mun je gida zan baki labari kawai. Mun ce me yasa kike da rashin Me abu ne na shi? Ke ya kamata a ce an sake miki bita ta musamman, saboda har yanzu ba kya iya gane wanda ya fi. Amma ka sani da babban aji ko? A naki lissafin kenan kike ganin ke mai babban aji ce. Ni a lissafi na Farida ita ce mai babban lissafi. Na wannan Sarki a cikin gari da wani attajiri suka yi ayari wai za su rawa ne da ke soyayyar gaskiya bar wanta da dukiya da ke nake tutiya Farida sarauniya na Farida na Farida na Farida ni ne na Farida. Na Farida, na Farida, na Farida, ni ne na Farida. ina wuni? Ina gajiya. An wuni lafiya? Lafiya kalau lafiya. Abdul kai ne haka? Wallahi ko ni ne. Na ce ya kamata a ce kin yi wa Abba magana akan ya kyale nin auri Farida saboda a ganina na kowa dacewa da yarinyar nan. To wannan abu shi wallahi gashi ta wurin kai ne da shi. Ni na rasa yadda zan yi bullo ma wannan lamarin. Idan ya kafe akan abu ba wanda ya isa ya tankwara shi. Amma dai gaskiya ya kamata ki wani abu a kai domin a ga cewa komai ya tafi yadda ya kamata. To me zan yi a kai? Karfin kai ne da shi. Abinda nake so da kai kawai ka haƙura. Ai ni dai da na ga miki kawai ki wani abu ko ma da wane ne. Wannan abun ya fi ƙarfi na. Domin har da mai anguwa a cikin wannan magana. Ka haƙura kawai. Kika ce ba za ki mar magana ba. To wallahi duk mutumin da ya wallahi sai na aika shi lahira sai na ga bayan